Ƙaryar banza korona ƙasar nan babu ita. Tuni mun gane siyasa ce ba komai ba. Mai kashewa mai rayawa na kasa farko, mai dare mai rana ziltala da kabal iko. Wata waka ce zanayi ta ba wani kokwanto, albarkar ɗa hasi ina mu farin doba. Alihi a sahabu ni saka su ba za na ki ba, rabbana daddafa waƙar nan ta wata yau suna. Al'umma ta ƙasa da sallama a gare ku na zo, wani saƙo ne na zo da shi ba ta da hazo. Cuta ta corona a ƙasar nan babu ita, sharri ne na siyasa har da makircin mahukunta. Dan su samu kuɗi suka ce da corona ƙasa ta, sanadin ƙarya ta corona lockdown aka sanya. Ba dare ba rana ko da yaushe muna a gida. An kulle mutane cikin gida a cikin kunci, wasu babu abinci rayuwa a cikin kunci. Yunwa na ta kashe mu burinsu a basu kuɗi, talakawa na mutuwa su ku suna daɗa karɓi kuɗi. Nima mai waƙar na zo ne in faɗakar, magana ta coronavirus kuka ya ce santar. Sharrin mahukunta mayaudara ce ne mun gano. Jama'a ta ƙasa ina kira gare ku da gaggawa, ku fito mu yi gangami mu gama da uban wawa, wanda bai ƙaunar mu wa yake shi talakawa. Banzawa waye kun rufe mu kamar gawa, kun killace kowa tallafi ba ku bayar ba. Kasuwanci kun hana don ku cimma muradin ku, to an yi walƙiya ganin ku tirara mun yi. Mahukuntanmu Allah ya isa ba mu yaje ba, domin kun ɓata komai kira muka yau ba ku zo ba. An rufe mana makaranci kira muka yau ku yi duba, an hana mu yi sallar juma'a a zahar ba ku so ba. An hana mu zumuntaka kun ce izini bai zo ba. Ga watan Ramadana ya kama ba ta fasiri ko asham, Allahu kana gani zunuban muka yafe mun duba. Mahukuntan mu ku saurari sako wanda na kawo, suka ce a faɗa muku Allah ya isa gurin kowa. Suka ce ba za su yafe ba a gaya wa uban kowa. Wai ina kuke ne ministoci tawagar ku ta 'yan banza, domin kuwa na gaba kwai wallahi fa kun gaza. An ba ku kuɗaɗe na tallafin wa ina suke ne, kun yi sama da faɗi dukiyar nan kun ce ta ɓace. Maluma na ƙasar mu kun bani kunya dai kuma, domin ku kana gani talakawa sana suma. Ku fito ku yi magana a bar mu ringa ibada, domin shi ne kaɗai girma mafitar mu ga tsira. Allahu ka ƙara kare musulmai dukkan mu tsira, sharrin matsiyata rabbana ka tsare mu mu tsira. A sake mana kowa kar a bar mu dinga rufe kofa. Ƙaryar banza korona ƙasar nan babu ita, tuni mun gane siyasa ce ba komai ba. Bari in leƙa jihohi musulmai in mana
jaje. Kuji babu corona kasuwanni har da gidaje. Je Adamawa ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na sauka Abuja ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na je ni Taraba ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na zo Yobe ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na sauka Jigawa ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na je Bauchi ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na sauka Kaduna ƙarya ce aka ce da akwai virus. Na je ni Katsina ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sabbatawa ma ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na sauka Filato ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na je Neja ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na je Nasarawa ƙarya ce aka ce da akwai virus. Samfarawa ma ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na je Gombe ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na je Borno ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na je Lagos ƙarya ce aka ce da akwai virus. Sai na sauka gida Kano aka ce mu ne na biyu. Wai mu ne na biyu. Wai mu ne na biyu. Wai mu ne na biyu. Aya! Mahukuntan mu ina kira a gare ku ji ni. Ku sake mu mu huta. Ku sake mu mu huta. Injini mai waka. In ba ku sake mu ba in na dawo zan kuma yinta. Waka goma zane amma ga ɗaya nan. Tara na nan jibge in kuka sake in sai tota. Sati ɗaya zana ba ku ƙasa ta yiyo normal. Na san APC ita ce fa corona. Baba Buhari shine fa virus din muku gane. Bariyar banza corona ƙasar nan babu ita. Ini mun gane siyasa ce ba komai ba. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan wannan lamba 08106853.